kana ina ne dan Allah tun ɗazu na fito ina kofar gida ina jiran ka ya haka ka gane saboda irin wannan wankan sukarin da kuke yi Allah yan mata suna roshin ɗinku. Oke to shikenan na kuwa baka da matsala. A ce kuna fita sai ka ce mata kun fita a ce wancan karan waya ɗaya aka samu kai ne ka samu Ba ka zo daga ƙauye ka tuba ka za ka ce talaka. Inda ba ka sana ake nuna jamu garasa kun kawai ha ko mun garasa. wannan matsaraicin kuma ina ya samu wannan kyakkyawar yarinya haka. Fitattu uku hadi gido da kama karya irin na 'yan matan zamani. Kai dai kawai kalli shirin mai suna Fitattu. Jiya na dawo daga Egypt, so again kuma gobe zan juya to London. So baby shine dai abin da nake so yanzu shine ina son in samu namban ki domin mu haɗe ta WhatsApp za mu yi magana mai mahimmanci da ke baby. Ƙasata ta yi babban kamu ina gaya miki na samu wani santalelan saurayi. ka san Shamsu Abdulhakim Yasir in gaya maka rayuwanta ne wannan tabi'an kar ma ka damu in gaya maka Da za mu fara. A kai wani irin wanka ba wankan da kake yi? A kai ya ne? A kai ya ne? Rose ya kake noma da Kwana biyu ma ba ma a ganuwa ma gaba ɗaya ya zama yi. Wai akan wani zuma. Ai fara mu je ba wa maki yanzu yan mata suna nan suna ta wuce. Da za mu ba ya za kawai mu je ka san me yake faruwa akwai wasu yan mata ka gane. Fitattu uku hadi gido da kama karya irin na 'yan matan zamani. Kai dai kawai kalli shirin mai suna Fitattu uku. Yanzu baki gane ni ba? Gaskiya ban gane ka. To ai ba abin mamaki bane ba saboda ni kaina da na sa kayan ban gane kaina ba. Ba yan mata ai ba ko babu komai ai ke amsallama da ne miki. Ana yabo gida daya karo akai da karo. Sai dare za ta ci gida gida. Haba Allah ji to ai wannan sun ci uwarta sun fita shi umanci. Allah aboki. Barzar Sa'idu shi fa da kwat yana sa kwat baka. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da karfe 8 na dare. Za ku dinga samun sa a tashar mu mai suna ƙarshen sati TV. Fitattu uku hadi gido da kama karya irin na 'yan matan zamani. kana ina ne dan Allah tun ɗazu na fito ina